amma kuma sai Allah daga hikimarsa ko cikin hikimarsa sai mu daban-daban Allah ya yi mu jama'a-jama'a ƙasa-ƙasa kuma Allah ya yi mu ƙabilu daban-daban da Allah ga dama duk zai yi mu Larabawa ko Turawa ko mutanen China ko Japan ko mutanen Germany ko Allah ya yi mu baƙaƙe gaba ɗayanmu kaman mutanen wasu wurare ne da muka sani baƙaƙe sosai to duk duniyar da Allah ga dama sai ya yi mu launi guda ɗaya kuma da Allah ya ga dama sai ya yi mu dukkanmu dogaye ko dukkanmu gajeru to duk Allah bai yi wannan ba da Allah ga dama sai ya yi mu duka masu jiki ko dukkanmu sirara duk Allah bai yi wannan ba sannan da Allah ya ga dama kuma sai ya yi mu dukkanmu halinmu hali ɗaya ne kamar halin ruwa ko halin wuta kuruwan duniya halisa kusa ɗaya ne duk wutan duniya halisa ɗaya ne ƙonawa kawai yake yi ruwa ko mai sanyi ne duk inda yake in ka ga mai zama mai sanyi wato wani dalili ne ya sauya shi daga asalinsa to Allah da ga dama sai ya yi mu halin mu ɗaya ko daban ƙasa ko daban iska sai Allah ya yi kowa da irin halinsa kowa duk mutum da ka gani a duniyar nan yanayinsa yadda ya zama daban ne yazun mudin nan malamai sun gano mu'jizar alqur'ani inda Allah ke cewa ku duba yanayin jikin mu mana wala qadirina ala an nusawiya banana yana daga cikin ikon Allah Allah ya ce da na ga dama yazun kun nan sai su yi daidai yazun ba su yi daidai ba da Allah ga dama zane yatsa din nan sai yi daidai kowa da irin zane yatsansa a duniya da duk da yawan gona shi yasa ake abubuwa a tsarin kwamfuta da wasu abubuwa na ɗaukar zanen yatsa kowa a duniyar nan da irin zanen yatsansa haka nan kowa a duniyar nan da irin ƙwayoyin halittarsa ya an gwada daban yake da na saura waka halayenmu kuma tun da Allah ya yi mu halaye daban-daban to ka san kuma mu'amalarmu za ta yi wahala sosai sai in ka samu wanda zai shiryar da mu sai in ka samu ƙa'idodi to ƙa'idodi manya sune alƙur'ani mai shiryarwa direban rayuwar da direban addinin kuma shi ne sayyiduna rasulullah Allah ya turo annabi hadisi mai inganci yana cewa innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq na zo ne don in cika halaye kyawawa kafin annabi ya zo duniya ba kafin musulunci kenan larabawa suna da kyawawan halaye cikin halayen larabawa kullum ana gaya mana suna da karamci suna da kyauta balanabi ba za ka zo ka sauka a gidansa bai baka abinci ba balanabi ba za ka zo ka sauka a gidansa bai yanka maka idan ba ka ci ba in har ka yi bako ba ka yanka ma dabba ya ci ba ya ci nama ba to zai zama abin kunya ne a dangi da za a yi ta haifar da dangin gaba ɗaya mun san kisan wani balanabi da ya yi bako da daddare ya rasa abin da zai ba shi ba nama ba abinci kwana uku ma ba a ɗora abinci a gidansa ba yana kukan cewa yanzu na yi bako da zai samu nama ba a kala haya babu daikun wala kira bi hajji kala turin mutar lailatar rahama yana roƙon Allah Allah ga bani naman da zan bawa bakon nan nawa akwai yawon tsakanin miya gabansa sai ya ga hankalin baban ya tashi sai ya ce wa baban tun da ni babu da abinci kwana uku kaza mu ga abinci a gida ba kuma gashi mun yi bako to maimakon bakon nan har ya koma gida bayi da naman da zai ci bai samu ba to baba ka yanka ni ka bashi ya ci mana ta yaro karami baba yanka ni ka ba bakon ka nama ya bi da bakon ka ya koma babu nama wa qala annahu lamma ra'ahu bi hayrati aya amati zbahani wa hayy lahu qawlan wa la ta'dadu bil udmi alladhi tara yazunnu lana malan ayusiruna samma to halayensu ne bayan da kyauta halayensu ne yin gafara halayensu ne jarunta da annabi ya zuci duk Allah ya tattara wa halaye masu kyau wa inna ka la ala khuluqin azim annabi ya zawa ya ji kuma kyan hali to saboda haka in muna son mu'amala da karin mu ta yi kyau to mu koyi da halayen shugaba alaihi salatu wassalam annabi mutum ne mai hakuri annabi ya gaya mana magana mai daci hakuri yake to mu ma mai koyi da halinsa kana zaune mutum ya zai gaya maka magana mara tsari da ya kamata ka yi to ba wai ka yi faɗa ba ka tashi dama mutum kowa da irin halinsa ko yanzu in ka taɓa rago
Enggak, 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 engg